danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Kusurwar Bermuda ko Kusurwar Shaidan wani waje ne da aka gano a tekun Atlantika mai tsananin hatsari da abin tsoro. Kusurwar tana wani yanki da ke arewacin Amurka. Haka kuma kusurwar ta Bermuda ko Kusurwar Shaidan ta laƙume rayuka da dukiyoyi masu tarin yawa wanda zai yi wuya a iya kiyasta su. Amma duk da haka wasu masu bincike sun kiyasta cewa jiragen da suka bata a kusurwar ta Shaidan sun haura 75 yayin da jiragen ruwa sama da 100 suka yi batan dabo ko ƙasa ko sama. Kusurwar ta Shaidan tana wani yanki a cikin tekun Atlantika. Kusurwar ta fara daga gabar tekun Florida ta hada da Bermuda da kuma Puerto Rico. Labarin kusurwar ya watsu a duniya ne a shekara 1945 lokacin da wasu jiragen yakin Amurka guda 5 suka yi batan dabo. Haka kuma a cikin karni na 20 wani katafaren jirgin dakon kaya mallakar kasar dai ta Amurka mai suna Navy USS Cyclops dauke da mutane sama da 300 ya ɓace a kusurwar ta Shaidan. A ranar 4 ga watan Disamba a shekara 1872 wani jirgi ya ɓata a teku, to sai dai a baya-bayan nan an gano tarkacen jirgin a gabar garin Genoa da ke ƙasar Italiya. Wanda masu bincike suka ce tarkacen jirgin ya biyo ruwa ne daga gabar birnin New York na ƙasar Amurka. Haka kuma an samu jirgin da kayan da jirgin ke ɗauke da su. To sai dai ba a samu wata alama ba ta kayan da jirgin ke ɗauke da su. A shekarar 1974 ne aka wallafa wani littafi mai suna The Devil Triangle wanda wani marubuci mai suna Richard Wana ya rubuta. Masana suna ganin shine ya fara kiran wannan kusurwa da Kusurwar Shaidan saboda irin abubuwa da suka faru na mamaki da suka sha gaban tunanin ɗan adam. Masana sun hakikance cewa da zarar kowace irin na'ura ta shigo da'irar wannan kusurwa za ta daina aiki, ko da kuwa ta sama ne. Don haka da zarar jirgi ya shigo da'irar kusurwar, masu kula da zirga-zirgar sararin samaniya da ake kira control tower suke daina jin ɗuriyar jirgin. Yawancin marubuta da suka yi binciken kwakwaf a wannan kusurwa sun tafi akan cewa aljanu da wasu halittu da suke shigowa wannan duniya tamu da ake kira aliens su ne ke haddasa haɗurran da suke faruwa a wannan waje da ake kira Kusurwar Shaidan ko kuma Kusurwar Bermuda.